Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16. Ahmad Abba. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma, ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da hannu a ƙarin farashin mai da ya tada hankalin talakawan ƙasar. Wani hakimi a Najeriya ya tabbatar da kasancewa mai taimakawa 'yan bindiga da bayanai, a daidai lokacin da wani sabon rahoto ke cewa 'yan bindiga da ke tserewa hare-haren jami'an tsaro a Zamfara sun mamaye jihar Kano. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan ƙaruwar cin zarafin mata a duniya. Ƙungiyar Red Crescent kuwa ta ce wani sabon harin Isra'ila a makaranta a Gaza ya kashe akalla mutane 28. Kanan labaran ne, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Gwamnatin Najeriya ta ce babu hannunta a tashin farashin man fetur da aka wayi gari da shi jiya Laraba, inda ta ce kamfanin mai na ƙasar NNPCL ne doka ta bashi dama da ya ƙara farashin sakamakon tsadar man fetur da aka samu a kasuwannin duniya. Masana tattalin arziki irin su Dr. Abdullahi Abubakar Gondu na Kwalejin Kimiyya da Fasaha a ƙasa da ke Kaduna ya ce ƙarin farashin kuɗin mai a Najeriya ya haifar da koma baya ga tattalin arzikin ƙasar. Wannan ƙarin kuma ya jawo illoli da dama ana cikin matsaloli, dama ana cikin kunci. Babban kunci kuma shine tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa kuma ita kuma ta haifar da mummunan talauci. To waɗannan guda biyu ɗin sun haɗu sun karya tattalin arziki, abinda ake kira wato squeezing, wato matsewa na tattalin arziki. Al'amura ba su tafiya yadda ya kamata. Kowane nau'i da ka ɗauka na tattalin arziki ya takura. Abinda ake kira productivity ko GDP da turanci ya durƙushe. Saboda haka gudunmuwa da ake bayarwa ga tattalin arziki wanda 'yan ƙasa suke bayarwa, musamman gudunmuwa ta ƙanana da matsakaitan masana'antu, da yawansu za su rufe ko ma sun rufe, da yawansu za su mutu ko ma already sun mutu ɗin. Waɗanda suke da rai kuma suke aikinsu ya ragu, kuma wannan zai kawo raguwar rashin aikin yi, shi ma zai ƙara tsananta talauci. Dr. Abubakar Gondu a tarayyar Najeriya. To hukumomin Najeriya sun tsaurara matakan tsaro da kuma sa ido sosai a birnin Kano, bayan da wani rahoto da hukumomin bada bayanan sirri suka gano cewa yanzu haka ɗimbin 'yan bindiga sun tsere daga Zamfara, inda suke fakewa a cikin birnin wanda shine mafi girma a arewacin Najeriya. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ne ya sanar da hakan bayan da ya samo kofin wasikar da hukumomin tara bayanan sirri daga Zamfara suka tura wato takwarorinsu da ke jihar Kano. A cewar AFP, tun a ranar Litinin da ta gabata ne aka gabatarwa gwamnan jihar Kano da wannan rahoto da ke cewa mafi yawan 'yan bindigar tuni suka mallaki gidaje a cikin birnin Kano, yayin da wasu ke fakewa a unguwannin Rijiyar Zaki, Tudun Yola, Ja'in, Ɗorayi Babba, Rijiyar Lemo da kuma 'yan Awaki. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina kuwa da ke arewacin Najeriya ta tabbatar da samun dagacin garin unguwan Tambairunka da ke karamar hukumar Safana, Usufana Adamu da taimakawa 'yan ta'adda da bayanai. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ne bayyana hakan yayin holin mutane 15 da ake zargi. Masani kan harkar tsaro Detective Awal Baladir ya yi mana tsokaci. Amma idan kika duba yanayin yadda yasa suke shiga irin wannan harkar, da yawa daga cikinsu ba son zuciya ba ne, kaɗan ne daga cikinsu son zuciya yake sawa. Wani lokacin zaki ga suna neman taimakon gwamnati bata ba su goyon baya, bata taimaka musu yadda ya kamata ba. Kuma wayannan 'yan ta'addan sun riga sun shigo garinsu, sun san su, sun san yanayin garinsu, dole za su dinga musu barazana. In ku su ne musu barazana, ba wanda yake so rayuwarsa ta salwanta a banza. Saboda haka dole wani lokacin idan gwamnati bata yi kokarin taimaka musu ba, to lallai wani lokacin za su zama ba su da option, wani lokacin za su kawai taimakawa 'yan ta'addan shine solution a tare da su. To saboda haka muna ba gwamnati shawara, lallai ne kowane hakimi da basarake da masu unguwanni gwamnati ta dinga kula da su, tana duba hakkokinsu, tana kuma ba su goyon baya. Kuma duk lokacin da suka buƙaci ganin hukuma ko gwamnati, a ce suna ganin su ba tare da shan wahala ba, na farko kenan. Na biyu ne lallai gwamnati ta samar wa sarakuna da gatai da masu unguwanni, dole a samu musu ilimin tsaro daga tushe. Detective Awal Baladir iya.
To kogin babban birnin Jammaina na Shari ya cika makil tare da haifar da ambaliya a babban birnin kasar. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto. Rahotanni daga Injamena babban birnin kasar Chadi na nuni cewa ambaliya na kogin Chari na daga cikin ibtila'i da kasar ke fuskanta a yanzu, wanda ya kuma kasance wani lamari mai tsanani musamman a wannan lokaci da ake tafka ruwan sama kamar da bakin kwarya a kasar ta Chadi. A jiya Laraba an tafka ruwan sama fiye da yadda ake zato. Alƙaluma daga hukumar kula da yanayi da ruwan sama na kasar na bayyana cewa an samu ruwan sama na kusan mita 8.18 tsawon ruwan da aka yi a jiya kenan. Ruwan na jiya sun tilasa wa ruwan kogin Chari baro makwantarsu, wani lamari da ba a taɓa ganin irinsa ba sakamakon ruwan sama da aka yi. A wasu alƙaluma da ake da su dangane da ibtila'in ambaliya a ƙasar ta Chadi, akalla mutane 600 ne suka rasa rayukansu tare da shafar kusan mutane miliyan 2 a babban birnin ƙasar Injamena da ke fuskantar wannan ambaliya. Firaminista Alamaye Halina ya kira wani taron gauga dangane da wannan ibtila'i da ya afka babban birnin ƙasar Injamena a jiya Laraba, taron da ya samu halartar ministocin gwamnati da manyan hafsoshin ƙasar da hakimai na Injamena da kuma gundumominta daban-daban. Sojojin Mali da bakansu na Wagner sun kutsa wani gari da ke arewacin kasar inda kwanakin baya suka rasa dakaru masu tarin yawa, amma suka dawo ba tare da wani fada ba. Majiyoyin soji da 'yan aware suka tabbatar da ziyarar, ba su bayyana ainihin manufar abin da ya kai su ba, amma rahotanni na cewa watakila shirye-shirye ne na ramuwar gayya kan gagarumin nasara da mayakan tawayen abzinawa suka samu a kansu. Kuna sauraron labaran ne daga sashin Hausa na Radio France International. Za ku iya ziyartar shafukanmu a www.rfihausa.rfi.fr. Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa duk yarinya ɗaya cikin 8 ko kuma jumlar yara mata miliyan 370 da ke raye a yanzu haka sun fuskanci cin zarafi ta hanyar fyaɗe gabanin kaiwa shekaru 18 da aihuwa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto. A cewar UNICEF, idan aka yi jimilla da adadin yaran da ke fuskantar cin zarafi ko kalaman batsa a lokacin ƙuruciya, wadda a lokuta da dama kan kai ga fyaɗe, alƙalman na matsayin duk yarinya ɗaya a cikin 5 ko kuma adadin yara mata miliyan 650 iyakar waɗanda ake samun rahotannin faruwar su. Baya ga yaran mata waɗanda akan su matsalar ta fi faruwa, rahoton na UNICEF ya gano yadda duk yaro ɗaya cikin 11 ko kuma yara maza miliyan 240 zuwa miliyan 310 da suka fuskanci cin zarafi ta hanyar fyaɗe gabanin kaiwa shekaru 18 ta haihuwa. UNICEF ya ce abin takaici ne yadda matsalar ke ci gaba da ta'azzara, duk da cewa da dama akan ɓoye bayanan faruwar makamancin cin zarafin. A cewar UNICEF, ƙasashen kudu da saharar Afirka ke kan gaba wajen fuskantar wannan matsala da akalla kashi 22, sai gabashi da kudu maso gabashin Asiya da yara miliyan 75, kana wasu miliyan 73 a tsakiyar Asiya, sannan miliyan 68 a Turai da arewacin Amurka, kana miliyan 45 a kasashen Latin Amurka, sannan wasu miliyan 21 a arewacin Afirka. Shugaban rundunar mayakan sa kai na RSF a Sudan ya zargi kasar Masar da hannu wajen taimakawa sojojin gwamnati ta hanyar kaddamar da hare-hare ta sama kan mayakan na RSF, sai dai tuni Alkaira ta yi watsi da zargin Janar Muhammad Hamdan Dagalo. Dagalo ya yi ikirarin cewa Masar ɗin na amfani da bama-bamai da Amurka ta kera a hare-haren da take kaiwa dakarunsa a kusa da Jabal Moya, wani muhimmin yanki da ke kudu da babban birnin kasar Khartoum. Ana ci gaba da kidayar kuri'un Mozambique bayan zaben shugaban kasa da 'yan majalisar dokokin kasar da ke kyautata zaton zai bawa jam'iyyar Frelimo mai mulki damar tsawaita mulki na shekaru 49. An fara kidayar kuri'u ne jim kaɗan bayan rufe rumfunan zaɓe da ƙarfe 6 na yammacin jiya a agogon ƙasar, inda ake sa ran samun sakamako na farko cikin makonni masu zuwa. Tuni dai 2 daga cikin manyan 'yan adawan ƙasar suka yi gargaɗi game da magudin zaɓe a ƙasar da ke kudancin Afirka. Masu aikin ceto sun ce wani mummunan harin sama da Isra'ila ta kai kan makarantar Rafida da ke tsakiyar Gaza ya kashe mutum 28 inda 54 suka samu raunuka. Ko da yake rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai farmaki ne kan makoyar dakarun Hamas. Ga rahoton Shamsiya Haruna. Isra'ila dai na zargin mayakan Hamas da buya a makarantu da sauran gine-ginen fararen hula, musamman inda dubban al'ummar Gaza suka fake, amma tuni dakarun na Hamas suka musanta wannan zargi.
Hamas dai ta ce har-haren da Isra'ila ke kaiwa kan makarantu da ma sauran wuraren da Falasɗinawa suka fake laifukan yaƙi ne da Yahudawan Sahayoniya suka aikata bisa goyon bayan Amurka. Kazalika Isra'ilan ta kai hari ta sama kan wata hanya da ta raba ƙasar Siriya da Lebanon a yau Alhamis a ƙoƙarinta da ta ce na lalata hanyar da ake amfani da ita wajen kaiwa mayakan Hezbollah kayayyakin aiki da sauransu. Amurka dai ta gargaɗi ƙasar ta Yahudawa da kada ta yi ƙoƙarin aikata irin harin da ta yi a Gaza kan ƙasar Lebanon. Sama da watanni 4 kenan da mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC wato Karim Khan ya miƙa buƙatar kamo Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaro Yoav Gallant da kuma manyan jagororin ƙungiyar Hamas. Sai dai har yanzu wannan kotu da ke da zama a birnin Hague bata sanar da lokacin da za ta amince da wannan buƙata ba. Guguwar Milton wadda ta yada zango jiya Alhamis a jihar Floridan Amurka ta raba gidaje sama da miliyan 2.5 da wutan lantarki tare da haddasa mummunar ambaliyar ruwa. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai. Mahaukaciyar guguwar da ke tare da mummunan iska haɗi da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ta afkawa yankin kudu maso gabashin Amurka. Ƙarfinta ya ragu zuwa mataki na 1 kamar yadda cibiyar hasashen guguwar ƙasar NHC ta tabbatar. A cewar hasashen NHC, guguwar ta ratsa yankin kudu maso yammacin ƙasar ɗauke da iskan da ke kaɗawa a tafiyar kilomita 150 kowace sa'a guda, yayin da ƙarfinta ya ƙaru a maraicen jiya zuwa kilomita 165 kowace awa. Majiyar ta ce tuni guguwar ta raba sama da mutum miliyan 2.5 da wutar lantarki a yankunan da guguwar ta fi wa illa. Jama'a sun killace kansu a ɗakuna yayin da suka zuba wa sarautar Allah ido. Florida na zaman jiha ta 3 mafi yawan al'umma a Amurka, inda baƙi 'yan yawon bude ido ke kwarara domin kashewa idanunsu kwalkwata. Masana ilimin kimiyya sun ce matsalar sauyi yanayi da yankin ke fama da ita ya haifar da haɗarin ƙaruwar fuskantar ibtila'i masu tsananin gaske. A yau Alhamis ake sa ran gwamnatin Faransa ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Michel Barnier ta gabatar da kasafin kuɗinta na shekarar 2025 wanda ake kallon shi a matsayin mabuɗin sabuwar gwamnatin mararin jaye. Gebin kasafin kuɗi da ake fuskanta a ƙasar ya haifar da buƙatar suke bakin aljihu da kuma ƙarin haraji. Matakan da daƙir za su samu shahalewar jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi. A ƙoƙarinsu na daƙile ƙwararar baƙin aure, ƙasashen tarayyar Turai za su tattauna sabbin hanyoyin ci gaba da tisa ƙeyar baƙi tare da ƙin amincewa da wasu masu neman mafaka, ciki har da shirin nan da ya janyo cece-kuce a game da kafa cibiyoyin tsugunar da waɗanda ake tisa ƙeyarsu. Michael Kudusan na ɗauke da ƙarin bayani. Nasarar da jam'iyyun masu tsananin tsatsauran ra'ayi suka samu a ƙasashen nahiyar Turai da dama ce ta taimaka wajen sanya batun bakin haure a sahun gaba a taron ministocin cikin gida na ƙasashen tarayyar Turai 27 da ke gudana a Luxembourg gabanin taron jagororin ƙungiyar nan gaba a wannan wata. Taron na zuwa ne 'yan watanni bayan da ƙungiyar tarayyar Turai ta amince da batun sake fasalin manufofinta na bayar da mafaka ga masu nema. Shirin da aka daɗe ana tattaunawa a kai kuma zai fara aiki watan Yunin shekarar 2026 ya tanaji tsaurara matakan kan iyakoki tare da buƙatar ƙasashe su karɓi masu neman mafaka daga ƙasashen Italiya da Girka ko kuma su biya wasu kuɗaɗe. A waje ɗaya kuma, Firaministan Hungary wanda shi ke jan ragamar tarayyar Turai a halin yanzu Viktor Orban ya gamu da caccaka daga sauran jagororin ƙungiyar a yayin jawabin da ya gabatar a Majalisar Dokokin Turai, wanda a cikinsa ya nemi sauye-sauye a ƙungiyar. 'Yan majalisar sun zarge shi da goyon bayan Rasha akan rikicin da take da Ukraine, lamarin da ke rincaɓe tsatsaguwar da ke tsakanin Hungary da ƙawayenta na Turai. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na wani rangadi a ƙasashen ƙawancensa na Turai. A wani mataki na shirin kota kwana kan ci gaba da samun tallafi saboda rashin sanin mai zai biyo bayan zaben shugaban kasar Amurka na watan Nuwamba. Zelensky zai gana da Prime Minister Birtaniya Kai-tsaye a birnin London a yau kafin ya wuce birnin Paris domin tattaunawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron. Bayan Faransa ana kuma sa ran Zelensky zai wuce Italiya da kasar Jamus. Idan muka sake komawa Afirka, wasu kasashe sun yi alkawarin ba da gudunmuwar allurar rigakafin cutar ƙyandar biri domin magance barkewar cutar a Afirka, bayan da hukumar lafiya ta duniya WHO ta ayyana ta a matsayin wadda ke barazana ga duniya a cikin watan Agustan bara, karo na biyu kenan cikin shekaru biyu. A farkon makon da ya gabata aka fara rigakafin annobar cutar a jamhuriyar demokaradiyyar Congo, inda cutar ta samo asali kafin bazuwa zuwa wasu ƙasashen Afirka. Canada da Faransa na daga cikin ƙasashe da suka yi alkawarin taimakawa da wannan allurar rigakafin.